gaskiya ni na matsu ban kai na can a dan gaba wallahi na matsu ban kai na can a dan gaba inna lillahi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina wannan ku? Lahiya kalau. Bismillah ku. Bismillah. Bismillah ku. Bismillah. Jama'a bismillah ku. Na lemun nan. Amma dai gaskiya wallahi kun san wani abu ina cin uban ku yan shewa Amma man kara da wuce ba. wala Allah ka isa ni yan shewa na amma kun san wani abu ba da a ci aka bismillah ba dan dai a ci rahiki na ku Allah Bali, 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 Bali. wallahi ku kan kuna jin daɗin ku Ka ci Allah sheka YouTube channel. a dan na muna subscribe Sannan a ran makarara. Yeah!